babu wadda zan zaɓa irin Sani Abubakar Ɗanladi in dai a Taraba ne. Tunda wannan jaruman Safiya tana masa waka, na ji waƙoƙi daban-daban. Shi yasa na ga yanzu tsaban Safiya ta yada kontak da waƙoƙi, na ji injin niƙa ma idan ana ta da ita tana haka sai ka ji tana kontak. Abubakar Ɗanladi ya ba mu Safiya mota. To zan ce da Allah anti a ban tsohuwar wannan hana kwandon neman in rinka tuttuƙawa. Don haka zan je in ga Safiya in nuna mata katin zaɓe na ranar zaɓe zan zaɓi kontak. Mai tsallaka